wallahi na babbaza maka da allo dan renin wayo. Alƙur'an Allah je sako wuta ta bayan gida Allah. Ka aika ga kwanan nan ne yaɗe. Allah ko kuma kawai in je samu ɗan sanda fasa maka in yo nan. To je kama na. Allah kama ka. Kai za a kama. Ni na ruwa na babana za a nema. Wa. Allah ina cikin yellow paper za mu roƙe maka ko in yo nan. To shi ce na Allah ya sa dole a saka asal. Asal nan. Allah kuma ce me aka gwamnati ba mahaukaciya ce irin ka ba kuma aikin dan sanda ba shashasha ne yake aikin dan sanda irin ka ba. Ima yana yi kai zan fara kama. Ka ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi. Gatari ka daina rikita ni. Sai yaro na Talatu jeji ba maka kyaure sai dai mahaukacin kafinta. Da kalin majina hauka a zami kawo mutum ka zauna daidai. Yaro na Talatu in dai magana kan Talatu ne kai kadai ne duk garin nan wallahi duk garin nan duk wata Talatu in dai ba Talatun ka ba duk bogi ne yaro na Talatu. Wannan mai kirarin mure yake. Gatari! Na ji kira na ansa. Dole yaro na Talatu. Na ƙara jin kira na ansa. Yaro na Talatu. Ni na Talatu ba ka da kanka a sare. Ka je gida ka ce ya faɗi. Na ba ka gidanmu. Na ba ka babata. Na karɓa. Na ba ka babana. Na karɓa. Ai shi ma. Na ba ka zakara. Na karɓa. Zakara na ba ka kazata. Na karɓa. Wannan gidan fa. Na ba ka wannan anan za mu zauna. Da Talatin? Iya.
Allah babana da yake gina mana ba ruwanku da zafi ni mana wallahi tallahi ga maka in dai gida ne na ƙasa wallahi ba ruwanku da zafi yaro ma haifi dan mu dan san talele mai hanci dan sindiri ai ni na san na gidan ƙasa lokacin sanyi wallahi da ka san gidanmu na ƙasa ne lokacin sanyi masu sai da soɓo a bayana suke kankara Allah in sanyi ya dake gare na wayewa sai da kaji ana dukan ba na bas kankara suke ɓallewa zo maji tatsuniya ce tatsuniya ce a wai zance kake mun ai wannan magana a bayyana ta zo a mazuga da aka yi a kofar ruwa aka yi ka kwararo da ke da o gatari o gatari yaro na Talatu ai nan na ji tana wata gada tana iya yare DJ sai ni na dan auta yare DJ sai ni na dan auta wayo Allah na akwai wani abin da suke dan bada haka sai ka ga an dan tali ran nan ma na ji ana ke tawa ni na dan auta ke tawa ni dan auta ya kai ta wadi ke tawa dan auta tas sai ta kare dan auta ke tawa sai su rike ta ka san da tai naka guda uku sai ta ce sai ke tawa sai ta ce ni ma abokinsa ne sai ta bada ta ce ga tarri bare kuwa adalla ga tarri wai bakin ka aka gani haka bututu bakin ka shi aka gani aka yi fara laluwaye bulai kwana biyu ne kullum yanzu an sami ka kana bacci ya aka yi ne na Talatu ba da kanka a sare na Talatu ba da kanka a sare ka je gida ka ce ya faɗi kai ne na Talatu ba wani na Talatu sun ba kai ba na Talatu bawan Allah autere ne kai amma ka san wani abu daga unguwarsu nake wallahi ba ta da lafiya na baro ma za a tafi da ita asibiti dan Allah alƙur'an inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Allah babanta da kananta na ga an riko ta hannu bibi la ilaha illallah la ilaha illallah Allah ya rada Allah wa rada Allah Salamu alaikum sannunku ina take ta warke bata warke ba yanzu an ce koda ake so a bayar kuma an gwada tawo an gwada ta wannan an gwada dai sauran yan uwanta duk bai duk ba za ta yi mata ku yanzu sai dai ta mutu ba shi yasa kai ma kadai kawai ake jira ka gani in taka za ka yi ka bayar ni o da toi ki ba da ta ba ki ba an gwada ta ba za ta bi ta wannan ba za ta yi ka ba mata ba ta ba ba za ta yi ba babanta ba za ta yi da an gwada ba zai yi ba sai ka ba ta ta ba ta ta me din oda oda kai ba saurayin ta bane ba kuna tare ba sai ka ba ta taka ni ka da ma soyayya ake yi sai in ba da kodar tawa guda ɗaya ba a farka ni a yaga ni kamar ya a dai a yaga ni in ka zo ka mana shirme a nan in za ka bayar ka gaya mana mu hankalin mu nan malam kai wani agaji ka taimaka mana a matsayin ka na musulmi ka zo mu je a shiga cikin tiyatar da a farke ka a tsarge ka a ka aran mana guda ɗaya dan Allah da adali ni ba tafiyar mu ɗaya da su yana jiran wani ya nan gurin ba to da Allah idan ake gudawa da kashi fitsari malam da Allah kai ba an gaji da Allah idan ake kashi da fitsari ake kashi da gudawa da fitsari ni dan auta yanzu ya zai yi an ce za a cire oda ta guda daya a bamban wari daya a sawa wata wadda zuciyata take kauna to har tambayi zuciyar da ita ta sa take kaunarta zuciyata bayar to kanda dai bayar Allah
dan Allah bayar ka bayar wayo ta ce bayar yanzu aje babban bakin ciki na aje a yaga ne a farka ne a ce za a ciro wani abu anya bayar mutuwar nan ɗaya ce fa daga an yi kenan to bari in je asibitin in ya kama bayar na ji tsoro na ji gudawar kan da bayar to wallahi ba zan bayar ba wanda ne ka bayar Allah to zan bayar la ilaha illallah wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yaro na Talatu na je ina zauna a gida ina ta zaman ka kai da kace in jira ka zamu da mu yi kara kai kuma ka zo ka zauna nan ni ka banna ta na fara bacci wala na ta gangadi bacci ya kusa dauke yaro na Talatu kai ka samu baccin ma ni ainihin shekaran jiya ban bacci ba ni ba maulidi ake ba ni ba watan sallah ne kama jaji bai raba sauro ne hana ka bacci ko ba sauro ne ana na bacci ba tashin hankali ne kawai da ba take nema ta farko cikin sassan zuciyata da sassan rayuwata to Allah ya kiyaye ni zuciyata fa yau take Allah ya kiyaye kai ma in na gaya ma dole ka taya ni bakin ciki kuma dole ka bani shawara da abin da nake shirin in bayar to me ya faru wa ka ce da ka zo wa ka yaro na Talatu ikon Allah yawwa Talatu dai yanzu zancen da ake ciki ko kuma batun da ake ciki ko kuma a yi halin da ake ciki garin ta a yanzu a hada maganin da ta bari ne a garin masoya baya nisa Allah da ya rabi ta ko ce ranar himma ne tana ji ba ta da lafiya da ba ta da lafiya sai aka dauke ta aka kai ta wajen likita da aka kai ta wajen likita sai ya dauko wannan abun mai kama da ya da kuma ya saka a kunnensa na'am sai ya sa mata wani abu a cikin cikinta ina sa mata a cikin cikinta sai ya girgiza kai da ya girgiza kai sai ya kalli babanta sai ya kalle ni sai ya kira babanta gefe da ya kira babanta gefe ni ma yana bayyana je na laɓe ina laɓewa sai ya kalle mu ko cikin ne zai bindiga a'a sai ce wannan fa na ce aka ce ai saurayin ta ne ce to ita wannan yarinya in ba ai wasa ba za ta yi marga ya sala can sai na ji ni na waɗi ina farfadowa sai aka ce mini wai wallahi tallahi ko da ta ce guda ɗaya ta samu ta dayin ta dayin shi ne sai aka samu babanta aka auna aka ce tasa ba za ta yi ba aka auna yayanta aka ce tasa ba za ta yi ba aka auna kanwata aka ce tasa ba za ta yi ba ni ma sai na buɗe ciki na kamar kwalin omo aka buɗe na ni ma aka auna aka ce wai ta walalle za ta ita ta dace kamar matata ita gode shi ne sai aka ce in je in shawara in yi tunani in sami iyaye na in yi shawara da kaina da abin da ya dace in zo a cire a mata magani shine ne kuma sanda nake mata a cikin zuciyata da kaure da nake mata a cikin sansanin zuciyata da sanda nake mata a cikin falon zuciyata da sanda nake mata a cikin harabar zuciyata da sanda nake mata a cikin fagen zuciyata isa na shiga cikin tunani na shiga cikin zurfin tunani na shiga cikin zurfin satin nake satin din rayuwa ta nake satin din ka shiga biji na shiga biji na shiga randalin na shiga satin yanzu me ya faɗi yanzu me ka yanke yanzu abin da na yanke kawai na tunanin kawai in je in rigingina a fede ni kamar akuya ranar sallah ko rago ranar sallah a fede ka a cire gwadar ka a je anana mata anana Talatu saboda a cire gwadar da wuta a nan kara Talatu an sa mata na kaza ba za ta yi ba an ce na je da zakara an ce ba zai ba an je da kaza na je da mage akuya ba na je da talatalo har da na akuyan ma baba na ya kai ina ai ni wallahi ba zan bada ba in dai ni ne in dai ni ne kai da mata suke kaman hula yau ka cire ka canza wata wallahi ba zan bayar ba Allah ba koda kai ba na fede ka ba sai da za a gyara maka zama a kabari Allah ba ai shi so na fede ka a kabari in ka ga an gyara ma zama to kana kabari an gyara maka zama a kabari a ita zuciya ta kan so wanda yake kyautata mata kullum in ta mun farin na yanzu so sharaban da ai mun fari ka bata koda ta tashi yaro Hashimu yan duko ya aure ta ai ba za ta ci amana ta ba ai ba za ta ci amana ta ba to kana makabartan za daura muku aure ai likitan ya ce zan yi rayuwa da guda ɗaya amma idan sai ta samu problem ba fa kundin kaza bace ba kundin kaza bane koda ba kundin kaza bane da za ka ce za a bada guda ɗaya kuma zai iya aiki to ƙarya kake yi ba fa kwamfuta ba Allah kadai waɗannan guda ɗaya ya baka kuma da ya baka shi ba cewa ya ka cire ka dai ga ƙarshen soyayya iyaye su ne ƙarshen soyayya
banda uwata wallahi ina jin uwata ma zan yi kokonto Allah ku tunda ita ta ɗebe shekaru ta ci duniyar ta haƙura ta mutu ni na haƙura na sabo ne amma ni ba zan bayar ba yaro na Talatu kai ma yana baya tun da kuma ce min na kar ka bada wannan kodar kar fa ka bada dan kodar Alquran yana baya wallahi kar ka bada kodar nan kar ka bada kodar nan ba ta ga dan siminti ba ba kuma ta ga da kosai ba yana ji ka ba ma za ka bada koda kenan yayi yaro na Talatu lalle wannan Talatin a bayyana take yaro na Talatu ikon Allah dan auta na Talatu ikon Allah hawa balla hawa na Talatu kana ji yaro na Talatu Allah da yana bayar ni kai ni tahi malam da ma asibitin nan gurin